Wani rahoto da hukumar diddiga ta Najeriya wato NBS ta fitar a shekarar 2019 ya nuna cewa rashin aikin yi a kasar ya kai kimanin 23.1 lamarin da masana ke ganin ka iya jefa kasar cikin tsaka mai wuya. Sai dai kuma tuni wasu matasa a jihar Gombe suka yi wa kansu kiyamun laili suka rungumi sana'ar dinki. Muhammad Tukur Zubairu tela ne mai shekaru 26 a duniya kuma ya kwashe kimanin shekaru 10 yana wannan sana'a. Sai gaskiya har ga Allah na cimma abubuwa da dama akan wannan sana'ar. Akan wannan sana'an ne na samu na shiga makaranta wato Federal College of Education. Muna karanci course din karantarwa ne. So har na samu na gama 2016. To da Allah sa na gama sai na nemi wata private haka nake karantarwa. A yanzu haka dai ni malami ne. Nakan je makaranta da safe in tashi karfe 12. Har Allah sa akan wannan sana'a ne na samu na tallafi abokina. Na siya masa keken hawa duk a wannan sana'a. Muhammad na da yaran gida da ke koyon sana'ar a karkashin kulawar sa. Buri na rayuwa na game da wannan sana'a dinga taimakawa iyayena da wasu bangarori haka a ce na dauke nauyin wani abu a gidanmu da haka gaba daya. Kaga ai na rage. Anan dai ina nan ne cikin tsohuwar kasuwar garin Gombe. Kuma ina layin teloli kamar yadda kuke gani wannan bawan Allah ɗaya ne daga cikin bayin Allah kusan 3,000 da ke aikin ɗinki a wannan kasuwa. Kamar yadda Muhammad Tukur ya bamu labarinsa na yadda ya jajirce na tabbatar da cewa ya zama mai dogaro da kai, haka shi ma wannan bawan Allah ke kokarin zama mai dogaro da kai. Kuma wannan layi da kuke gani na ɗaya daga cikin layuka da su masu ɗinki suke da shi a wannan yanki na kasuwar Gombe. To sai dai telolin sun ce sana'ar tasu tana fuskantar kalubale. A tallafa mana da kayan aiki wanda za mu iya duk wanda ya koyi sana'a iya da bukatan a ce iya da abin da zai je sana'an da shi. To sannan mashinan da muke amfani da su suna da tsada, ba kowa bane yake iya cire kuɗi ya saya. Amma idan hukumomi suna tallafa mana da irin waɗannan abubuwan, to za mu samu sauki a rayuwarmu, yadda za mu inganta sana'o'inmu mu rage zaman banza a cikin jiharmu gaba ɗaya. Dr. Abubakar Abdullahi Kumo, wani masanin tattalin arziki ne a Najeriya, ya kira ga gwamnati ta samar da tsayayyar wutar lantarki da kekunan ɗinki na zamani domin inganta sana'ar a faɗin ƙasar. Kowace gudunmawa teloli da sauran masu sana'ar hannu ka bayarwa ga tattalin arzikin ƙasar nan? Abin da muke kira a alƙalamin GDP na gwada tattalin arzikin ƙasa na jiha da na ƙasa, abin da ake shi ne mutane wani irin hada-hada suke samun kuɗin shiga. Dimo aka samu kuɗaɗen shiga, mutane suna ayyukan yi, to tattalin arzikin ƙasar ne yake ƙaruwa. Ma'ana kenan in aka samu yawan teloli suna ɗinki, aka samu welda suna yi, to wannan abin da shi ne muke kira economic activity. Idan yana ƙaruwa, to kaman arzikin ƙasa ne yake ƙaruwa. Kuma har ga Allah na taimaki iyayena, kuma sannan na saya musu gida musamman akan wannan sana'ar. Najeriya na da al'umma da adadin su ya kai kimanin 200,000,000, wadda yawanci adadin al'ummar Najeriyar matasa ne da ke da jini a jika, kuma suna bukatar tallafi domin zama masu dogaro da kai. Masana dai na ganin cewa 'yan Najeriya za su samu ci gaba da bunƙasar tattalin arziki ne kawai idan gwamnati ta taimaka wajen samar da kamfanoni masu zaman kansu, kamar irin kamfanin sarrafa yadi da sauransu da ke taimakawa matasa musamman ma masu ɗinki domin zama masu dogaro da kai. Ibrahim Ismail Ahmad, Progress Gombe.